cewa yayi da nayi sallah raka'a biyu sai ya ce Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyur rahma wa hubbi lahu an tansurani fi hadha al-amr. Shikenan daga nan sai ka faɗi yace Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nabiyyur rahma wa hubbi lahu an taqdiya li hadha al-amr ko an taqdiya li hadhihi al-haja. Ma'anan shi, ya Allah ina tawassuli da imanin da nayi da kai da kuma manzonka sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahman nan da ka turo mana, da kuma son da nike yi mai, ya Allah ka biya min wannan bukatar tawa da na sa gaba. Shikenan yace an gama, da ya tashi kawai tafi an gama. Shikenan an gama. Malam Sani, to ya ka gani ba dogaro ga Allah bane? Sannan wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba wanda zai shiga wata damuwa yana son wani abu ko yana tsoron wannan abun, yana son ya samu mafita, shi ma yayi sallar raka'a biyu yace Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jilaa'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Yace face Allah ya baka wannan abin, ko in damuwa ce ya canza ma ita. Ko Annabi yace kun ga wannan addu'a gaskiya ce, ku koye ta, ku iya ta, ku koya ma wasu. To da Allah me muke so kuma bayan nan? Mu zauna mu rika yin addu'a, mu dinga roƙon Allah, duk masifa, duk bala'in mutum kowane ne shi, ba wanda ya isa yi abin da Allah bai yi ba, kuma in ya ce a yi ba wanda ya isa ya hana. To me muke so? Haka an ba mu makami, an ba mu abin da za mu rike. To wannan shi ne, saboda haka dogaro ga Allah shi za mu gani nan cikin wannan abin. Sannan ƙari na hudu yau, Malam Sani, tun da dai Malam Sani bai bacci ba, da ku muka karanta idan ka tashi da safe ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ka maimaita so 7 da safe, ka maimaita so 7 da yamma. Aka ce Allah ya tsaya ma, Allah ya yi alkawarin duk masifin abin da kake tunanin nan, to Allah ya tsaya ma, ko kai ba ma da gaske kake ba. Aka ce ya ce shi ya yi alkawari kawai, ya tunda dai kai wannan, shi ya alkawarin ya tsaya ma kawai, ya tsaya ma kawai ka tafi. Ko kana da rauni, kana da wani abu, shi dai a matsayinsa na Allah Zul Jalal, shikenan ya tsaya ma. Nawa na faɗi yanzu Malam Sani? Hudu. Na biyar mai wuturi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace alizzu biyazal jalali wal ikram. Ku nace ma wannan, ku nace. Idan kana da bukata, kana cikin kunci, kana cikin damuwa, ka nace ma ya zal jalali wal ikram, ka nace kai ta yawan kiran shi, ka sha mamaki. 5 ya ishe ku. Ka dogara ga Allah, dalilin wannan in kana so ka dogara ga Allah kenan, ka rubu da kowa, ka kyale kowa, ka koma wurin Allah. Shine gaba na biyu, ka tuna da kyautar da Allah ya ma da kuma matsayin dogaro ga Allah. In ka dogara ga Allah ka gama, ya isan ma. Shine nan fa huwa kafikum wa mani'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Allah tabaraka wa ta'ala ya isan maku, shi kafikum ne, wa mani'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komi. To in ka yadda da wannan, shikenan magana ta kare. Dan haka in kai wannan, amin, Allah ya sa mu dace mu rika yi. Ga shida Malam Zani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya ma diyarsa, yace ke har guda biyu ma su waɗannan, ɗaya ya gaya mata duk ƴaƴan shi ne, saboda haka in ma ka kirga shi 7 ko ka kirga shi da duk ɗaya ne, dan duk ƴaƴansa ya gaya ma. Wannan ɗayan diyar shi ya kira, yace mata koyaushe ki rika cewa subhanallahi wa bihamdihi wala quwwata illa billah, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun,
a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Idan kika faɗi wannan da safe kika faɗi da yamma, Allah ya isan maki, babu wani abu da zai zo ya dame ki kuma an tare ki daga komai. A wani wurin diyarsa ya gaya ma wannan Fatima ya gaya ma wancan a cikin Zadul Mi'ad yace diya kina da sakaki, na koya maki addu'ar da kin tsare ta ishe ki rayuwarki ta duniya da ta lahira, baki neman komai wurin kin gama, ba ruwanki da ki je wajen wani abin nan ba. Yace ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith fa aslih li sha'ani kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Yace in kika badi wannan, ba ruwanki da ki nemi wani a wurin wani, kai ma kuma kai ka sha mamaki. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu fa aslih li sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi arfata ainin. Wannan shine na ƙarshe, yau ya isa, amma saboda na nesa wasu ce ba wannan ya hayyu ya qayyum, ya wanda yake kai ne rayayye, wanda ya tsayu da kanshi, baka da buƙatar wani abu wurin wani. Bi rahmatika astaghith, da rahamanka nake neman agaji. Fa aslih li sha'ani kullahu, ka gyara man al'amarin rayuwata da addini na gaba ɗaya ya zama na kirki mai kyau, komi lafiya lau. Wala takilni ila nafsi, ya Allah kada ka kyale ni da kaina ko da dabarata, tarfata ainin, ko daidai da kiftawar ido. Kakka banni da kaina, ba zan iya komi ba. Kakka banni ko daidai da kiftawar ido, ya Allah kakka kyale ni. Yanzu in ka gama wannan, akwai tauhidin da ya wuce wannan tawakkali, ka gama tawakkali, babin dai ya fito yanzu.